Andir bana da yazo ya. Mu gaskiya daga kauye muke kuma daga kauye muka yi hijira muka dawo. Abinda suke mana boko haram a jeji faɗe suke mana in sun zo kuma sai su kwashe mana kayan abinci su tafi da shi. Yanzu haka magana da nake sun kwashe min yara na guda 3 sun tafi da su. Kuma sun zo da daddare kamar karfe 1 sai su daddaure mazajen mu su daure hannun su daure fuskokin su. Sai su shiga kowane daki suna mana faɗe shi yasa muka gudu muka zo NYC. Muna roƙon gwamna ya taimaka mana ya nema mana gurin zama. Muna shan wahala da yayan mu babu da abin da za mu ci. Ya taimaka mana ya ba mana. Insha Allah zan magana ki hakuri mama. Ya sama mana wurin zama mu zauna ga sanyi muna kwance a waje. A inda muke kashi a nan muke cin abinci bamu da gurin zama ko bamu da abin da za mu ci. Sai yaran mu sun tsallaka kwalta su je sun yi bara tukunna. Ƴaƴan uwan mu sai su kawo mana. Yara na guda 7 na zo da guda 3 yanzu boko haram sun rike mana guda 4 muna roƙon gwamna dan Allah ya taimaka mana ya ci tausayin mu ya taimaka mana ya share mana hawayen mu ya taimaka mana dan girman Qur'ani ya ji tausayin mu ya taimaka mana ya sa ba inuwa ya taimaka mana ya ji tausayin mu shine bayani na ya faɗi anan ba ma samun abinci sai yara sun je sun nemo mana abin da za mu ci wata rana ma kwana muke da yunwa yanzu haka ma ba abin da muka samu muka ci shine bayanin mu gwamna ya taimaka mana insha Allah zai ji mu da daren nan ma wurin shi zamu je yanzu insha Allah abin da suke mana a jeji mu faɗe kawai suke mana in su zo gaba ɗaya su kakkama mazaje mu su daddaure su sai su shiga sa mana faɗe shi yasa muka dawo nan dan daɗi ba bar bakin NYC kam din nan kowa ya tafi inda zai tafi mu ba mu inda za mu je ba inda muka sani wai za su zo su zane mu za su dake mu zo su dake mu ba inda za mu je wanda yake cikin jin daɗi yana da wadata yana da kwanci yana da abin da zai ci ba zai ga bakin titi kamar mahaukaci ya